Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na kowa sha kiɗi. Hausa sun ce kuɗin sai bayar. Kai kuma mai sauraro gidan rediyon Premier ka kamo mita 102.7 a nan filin race course wa Hausawa suke cewa filin su kuwa. Kuma muna godiya da rashin gajiya wadda kuke wajen sauraron wannan shiri. Da kuma malaminmu da yake mana fashin baki, malami a jami'ar ilimin da ke Zazzau, wato Dr. Lawan Ɗankwali. Muna sauraronsa kafin ya kira mu. A makon da ya gabata mun tattauna ne a kan hikimar Shata da yake ida saƙo ta wata hanyar in ba an wa mai sauraro bayani ba. Kuma malam ya ba mu misali har ma ya rera mana waka. Yau wannan shiri za mu tattauna ne da malam kusan lokacin da ya rage mana akan abubuwan da ke wakana yake yawo a kafar sada zumunta ta wannan zamani na shin wanne ne ba wanne ne ba tsakanin Dauda Kahutu Rarara na wannan zamanin da kuma Dr. Alhaji Mamman Shata. Shatu kuɗi mijin mai ɗaki, duna mai ta'ada irin ta aljanu, sarkin kiɗan da ba a muzantawa ko ƙasar da ba a da Hausa, dillalin duniya ƙanan sasana, zaki ɗan uwanta ne muddari bai tambura na bulkin samu. Kamar yadda shi Muhammadu Lawai Tsangaya yake faɗa yake cewa saura shekara 1000 Mahadi zai bayyana, har ma aka yi mutuwa kashedi cewar Shata sai ya yi kiɗa a bayyanan Mahadi. To sha'aninsu ne nasu na malamai, mu kiɗa muka sani, mu sauraro muke yi. Malam Lawan Ɗankwali muna dakonsa ko yanzu ya bugo mana waya za mu ji shin malam waɗannan 'yan jihar Katsina, Dauda Kahutu Rarara da kuma Dr. Alhaji Mamman Shata, shin akwai yadda za a iya haɗa su a tantance su? Ni dai a sani na Dauda Kahutu Rarara ana kwatanta shi ne da Shata, amma ni har yau ban ji an kwatanta Shata kuma da wani ba. Kamar yadda shi Tsangaya yake faɗa, kowa sai dai ka an ce Shatan Zazzau, Shatan Gombe, Shatan Gwarzo, kai hada Shatan Malakwaya, duk kuma sunansu Shata. Kuma mun yi mawaƙa da yawa waɗanda suke faɗa cewar Shata yana gaba da su. Kamar ɗan Anaci ya ce Shata bai san inda zai ishe Shata ne ba. Marigayi Ahmadu Duka ya faɗa a kan dangantakarsa da Shata. Ali ɗan Saraki ya faɗa, Muhammadu Gawo Filingi ya faɗa, amma ni har yanzu an yi wani Shata ma a Nijar, Shatan Nijar. Amma har yau ban ji an ce da Shata mai kama da wani ba. To amma tun da sha'ani ne na jami'a na ilimi, ba wai muna magana gundari abinda ɗan adam yake karɓa ba, domin shi ɗaukaka ta Allah ce. Shi ma Shata lokacin da ya karɓa ɗin ai kafin ya fara karɓa akwai waɗanda suka karɓa. Ya zo ake mai kirari ma ana cewa mai karɓewa duka ya zo na Habu ɗan Ibrahim. To, wannan kana in maji ta bakin malam a kuma in Allah ya kai mu mako na gaba inda hali za mu tambayi Rarara Dauda. Shin ya yadda ma ɗin yadda ake kwatanta shi da Shatan? Domin mutanen yanzu Hausa ce ko Yakanar ce ko Kirkin ne ko Karar ce ta yi sauƙi
oho, sai mutum ya ba da gudunmawarsa sai a manta da gudunmawar da ya bayar, sai a yi harin kuma na gaba. Yanzu ai kaga misali a shugabanninmu, ai an yi shugabanni na kwarai, an yi gwamnoni ga sunan birjik, amma saboda 'yan bana bakwai sai ka ji sun cewa ai ba gwamnan da ya kai wani, wanda shi gwamnan da za ka tambaye shi ko mutumin da za ka tambaye ka ce tsakaninka da Allah in an kwatanta ka da wani za ku iya tafiya kafaɗa da kafaɗa, shi da kansa zai ce a'a. Amma saboda mutane ciki ne mai manta bikin jiya, sai ka ji mutane suna cewa ai lokacin da wani yi ai bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Saboda haka kan in cika ku da yawan ɗimi ta Sakkwatawa, bari mu nemo inda malamin namu yake yi mana fashin baƙi akan wannan abubuwan da ke wakana tsakaninsa da Dakta. Assalamu alaikum. Ga kaga masu sauraro kamar yadda ne mana shimfiɗa a wannan satukan nan da suka gabata. Na'am. Kafofin yada labarai. Na'am. Suna ta ɗaukar ɗumi akan Dr. Alhaji Mamman Shata da Dauda Kahutu Rarara. Kuma kowanne yana ba da gudunmawa domin shi Shata ma ko a yanzu da ya shekara 25 da rasuwa ko in ce ma da 6 tun da sauran 'yan watanni kaɗan. Har yau yana ba da gudunmawarsa a wajen adabi na harshen Hausa. Da gaske? To saboda haka malam a matsayinku na manazarta da kullum kuke ƙoƙarin ku bambance mana dusa da sururu. Shin maganan nan malam in an ce kai wa mai sauraro mara ilimi iri na jahili ya za ka ilimantar da mu? To ai kaga jama'a assalamu alaikum. Alaikum salam. Wato ita sabga yanzu kamar yadda ka bullo idan akwai rashin sani a cikinta. Ai ta fi komai wahala. Domin ni a gaskiya lokacin da fara ganin shirin wato ne ta tunanin ta inda za na billo mai ne amma na kasa. Rarara na san shi tun farkon tasowar shi. Ya taɓa zuwa ABU. Ni na je ma na taho da shi na kai shi inda za a yi taro cikin motar shi. Muka rika tattaunawa kuma tun a lokacin na gaya mai ina gamsuwa da irin al'amurra ne kuma in Allah ya raya shi zai yi nisa. To amma kamar tambayar da aka yi a wannan shirin na tsakanin Rarara da Shata waye iya waka. To ai kaga sai ka kasa fahimtar me mutum ke nihi da iya waka. Saboda ka san sarkin tashin Katsina Allah ya ji kansu ya ce ka san waɗansu sun san waka. Amma waɗansu kawai ba su tantance ba. Nufin ta ne wasan gargajiya da samu karɓar juna. So ba kowa da kowa ma ya san wakar ba. Domin inda an san waka to da ba za a yi wannan tambayar ba. An yi maganar fikira, an yi maganar basira, an yi maganar ƙarfin arziki, an yi maganar ɗorewa. To amma duk an ce shi wanda ya fara maganar wato Ibrahim Sheme ya ce duk dan babu inda za a kwatanta Rarara da Shata. Kamar yaya? To amma shi nam? Ya faɗi hujjoji? Ai da ma wa'annan su ne abin da aka gita kan hukuncin da ake son kai. Fikira, karfin arziki, ba da tarihi, kwatanta al'adu, kaifin arziki, ɗorewa. To yanzu duk idan ka ɗauki wannan, ta ina za ka kwatanta Rarara da Shata?
babu. Kamar ma dai inda na faɗa ana cewa an kwatanta Rarara da Shata, amma shi Shata ba a kwatanta shi kuma da kowa ba. A shi ma an kwatanta shi ai. Lokacin da ya fara tasowa shi ma yana ganiya ta yi. Ai haka aka rika ce mai ya fi duk mawakan da ke wannan zamanin. Wanda kuma a lokacin nan Ibrahim na Rambada malamin babu kamata yi. Tauraruwa irin ta Salihu Jankiɗi ta fara ja baya saboda shekaru. Domin akwai sama da shekara 50 tsakanin Jankiɗi da na Rambada. 1853 ne da ke tsammanin aka haifi Salihu Jankiɗi ba? 1872 ko 71 aka haifi na Rambada. Sannan kuma sai 1920 aka haifi Shata. Kaga akwai kusan gap ko kuma tazara ta kusan shekara 70 tsakanin Salihu Jankiɗi da Shata. Sannan kuma akwai sama da shekara 20 tsakanin na Rambada da Shata. To lokacin da ta so ai an rika irin wa'annan maganganu. Shine har shi kuma ya kasa daurewa ya mai da martani. Shi a Zamfara ba makadin da ka ja mani ba ya ka Jankiɗi sai ka dando sai dando da ado mai taushi amma ba makaɗin gayya ba. Makaɗin gayya a lokacin da irin su Shata kina. To. Wa'anda su da an tashi ana biki sai a gayyato su. Bikin 'yan mata ne, bikin samari ne, bikin 'yan dauri ne, bikin karuwa ne, duk sai a gayyato su. Ya ce kada a gama shi da irin wa'annan makaɗan. To da Allah ya rayu Shata yau. Babban laihin da za ka yi mai bai wuce irin wa'annan maganganun ba. Kuma? To yanzu Shata na da rai ka ce mai da shi da Rarara wa ya fi wani. Ai zan gama gaskiya. Babu abin da zai ɗauka tozarcin da ya wuce wannan. Saboda kai kanka idan kana ganin kima ta ba za ka mai wannan magana ba. Kuma ni abin lura na tabbata Dauda ba da masaniya ina ganin akan wannan shirin. Shi kuma wanda ya yi magana a ci wanda shine ya tado magana duka wato Sheme. Shi ma ya yi wannan magana ya ce babu inda za ka gama su. To amma sai shi wannan yaro Mazahun wanda ya program Mazu Idris sai ya ce Sheme ya ce amma a halin yanzu Rarara ya fi Shata tashi. Ba a sanya muryar shi ba balle mu ci. Amma shi Mazahun ya ce Shema ya faɗi haka a cikin program din. To shi kan shi idan Sheman ya ce wannan wanda ba na tsammani zai faɗa ɗin. Yes, da wahala ya faɗo na magana wallahi. Ai Shema na ɗaya daga cikin mutanen da ko ka yadda ko baka yadda ba ka san ya san aikace-aikacen Shata. Ƙwarai kuwa. To ni abin da ke tsammani dai akwai inda aka samu matsala ta fahimta. Domin yanzu kamar ga misali shi mai magana tashi Shata yau shekarar shi 26 da komawa wajen mahalicin shi. Wani magana tashi za ka yi nashi. Tana shi ya gama. To ai ba a tashi sai ana da rai. Shi ya sanya lokacin da ya ma Adamu ɗan Kabo ya fito da wannan hili amma ba kowa zai fahimta ba. Da ya ce Yiwai muna nan tare ɗan kabon amma sai mun kare na mu zamani. Kaji abin da ke magana. Ai da an ƙara zamani ai da an mutu. Shi kenan. Ta aiko magana tashi ta ƙare. Saboda aka shi Sheme Allah ya saba shi wannan maganar ba. Amin. A ce ya ce wai a halin yanzu Rarara ya fi Shata tashi. To ai kaga magana ce wadda ba za a tsammata daga wurin shi ba. Domin duk wanda ya san Shata ga alamu shi mazun wanda ya shi wannan program din na tabbata bai san Shata ba.
kuma shi kan shi rarara na tabbatar sa da Shata ya rasu bai kai shekara 30 ba. Kana nufi ka ce kamar misali yanzu rarara ba zai wuce shekara 56 ba? Ban tsammanin ya wuce ba. To. Saboda haka dukkansu ban tsammanin sun yi mashatan sanin da ya kamata su yi mashi ba. Kuma ina fatar shi wannan abin Allah ya sanya rarara baya da hannu wajen yaɗa shi. Domin abin da lura cikin al'amura ne mu dai muna kishin shi saboda mun tabbatar shi mai hazaka ne. Kuma na ga mashi ce idan ya bi a hankali zai yi nisa a cikin al'amuran shi na sana'a shi. Kuma ko da yana jin wannan shirin yanzu ya tabbata zai tuna ka gaya masa wannan. Na ga ya je Edo ni na kai shi ni yanzu yan taro shi cikin mota ne muka shiga ni gashi da muna magana. Har muka je wurin taro. Saboda haka babban abin da ke akwai dai shine a cikin al'amuran rarara din wata sa'a sai ka ga akwai kuruciya da yawa. Ko kuma akwai tashata akwai kambamawa a kai shi inda bai kai kansa ba. Ba wai shi ya kambama kansa ba. Mutane sun kan kai shi inda bai kai kansa ba. Kai lokacin da za a kambama ka ai ba sai ka faɗi ba. Wato mutane ne za su faɗa da kansu. To yanzu Shata wannan program ɗin yanzu da kake yi shekaru duk rayuwar shi ya taɓa tsammanin za ka yi shi? Ya taɓa yi? Gashi kullum ana yi kuma. Saboda ya isa a yi program ɗin saboda shi. Saboda ni abin da ke so in yi amfani da wannan wato kafai ya kamata idan rarara na da hannu kan irin wa'annan abubuwan ya bi a hankali. Domin kamata a ce kwatanci irin wannan wanda za a yi mashi a bari sai na shekara 20 ko 30 masu zuwa. Irin kamar shuɗe. A ko da muna nan shi rararan ya yi bakin gwalgwado an ga iyakar yin shi. A cikin program din an ce ya fara daga 2000 ne zuwa 2010. Ka ko Shata sai da yi shekara guda ko ma 2 da rasuwa kana shi ya kunno kai. Gani kuma sai da yi shekara 60 da wani abu yana yi. Na ji wani da ya tayi kwatanta sai ya ce wai Shata ya yi waka akalla guda 500. Sai na girgiza kai. Allah kadai ya san irin waƙoƙin da Shata ya yi. Domin akwai waƙoƙi da wanda radda ya yi su daga ran nan har abada ba a ƙara yin su. Haka. Ya yi irin wa'annan da yawa, ya yi su a gabana da yawa, wanda daga inda ya yi su ban ƙara jin su ba har yanzu. Amma da ni abin da nake so idan mu koma ga maganan rarara, ya bi a hankali. Masu so ne kuma su bi a hankali. Masoyan Shata kuma su bi a hankali. Saboda su masoya ba masu assasa gaba ba ne. Saboda yanzu kai nake gani a WhatsApp da social media sai kai ta ganin waɗansu suna zage-zage ana ta zagin rararan babu gaira babu saba. Allah sarki. Wanda ko da shi ya fito ya ce da ni da Shata waye wani iya waka, ai kamata ya kawai a bashi hujja. To yanzu misalin an ce da Shata da rarara waye fi iya waka in ka tahi ba da hujja dan ba maka dan muji? Ai babu ita. Ba hujjar? Wallahi ni ban da ita. In dai ce ga misali wai ga inda zan gama shi rarara. Ni abinda kawai na gaya maka, ni na riga na san cewa rarara fasihi ne. Kuma Allah ya mai hazaka. Kuma maroki ne. Kuma Allah ya ba shi farin jinin mutane. Yawwa kuma Allah ya sa yana da ƙashin arziki a cikin sabgar. To amma in aka ce in gama shi da Shata, to ban san ta inda zan fara ba. Duk karatun nan naka da bincike a waka? Duk karatun nan naka da bincike a cikin waƙoƙi? A to ai shi abu ba sai akwai shi ba in dai ba kirkiro shi za ka yi ba. Yanzu ka buga misali arziki idan ka ɗauke shi. Ya za a aika gwada arzikin rarara da na Shata a waka. 1972 ko 3 ne.
Saso ke gaya min ya raka sun yana da ciwon suka raka Shata Niyame. Ya je lokacin da aka yi wani biki gidan Jore Hamani. Ai lokacin ne ya wannan waka. Kowa je ya mai ya yi kallo wannan bai kama Shata ba. Ya ce shi ya raka Shata har gurjiyar Hamani shi kadai ya dauka. Suna takawa da shugaban kasa da Shata shi kuma ya ba su gab kamar na mita 100 yana bayan su bai jin abin da suke ce ba. Ya ce wallahi sun yi awa 3 suna tafiya a kasa suna magana. Na da 72 ko 73. Lokacin da rigima ta fara neman ta kunno kai tsakanin Najeriya da ƙasar Kamaru a kan Bakasi. Shata tafiya ya yi Kamaru, ya je gidan Abo na Gandare, ya yi waɗansu irin waƙoƙi wa'anda za su sulhunta abubuwa tsakanin Nijar, abin da tsakanin Kamaru Najeriya da Kamaru. Sannan ya ɗauko marigayi Abo yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu arzikin ƙasar nan kamar yanzu ne a Najeriya ka ɗauki yansu Dangote ko Abdulsalam a Isa Karadu. Babban mai arziki ne ya ɗauko shi ya kawo shi kan. Aka kai shi ya gaida shugaban ƙasa aka zo gidan Kabo aka yi shagali. Duk dan ƙoƙarin a kwanda cewa rigima tsakanin irin wa'annan ƙasashen ba ta wuce. Wato dai bai yi wannan don neman abun duniya ba, a yayi ne don diflomasiya ya gyara dangantaka. A'a, ai shi maroki. Ai a hankali yake bi yanzu kamar rarara. Ai wurina babu kuskuren da ya yi a rayuwar shi. A halin yanzu, wanda ya wuce wannan waka da yana zagin Cani, shugaban Nijar. Yanzu da waka ya irin ta Shata. Yana kwatanta abi abubuwa a hankali. Da Nijar da Najeriya 'yan uwan juna ne kuma babu wanda ya isa ya raba mu. Idan ya shiga cikin Nijar din na tabbatar har wurin Cani da sai an kai shi ya kai da shi. Amma yanzu ya yi asarar duk wani wanda ke kaunar Cani a Nijar. Shugaban ƙasa ne. Ko me kake ganin ya yi ba daidai ba. Ƙasa da ƙasa ake magana. Maroki baya da wuri a nan. In kuma yana da wuri to na sasanci ne. Ya diba tarihi, ya diba al'ada, ya yi magana mai daɗi. Shi yasa take irin su Shata 'ya'yan baiwa ne. Yaƙin basasa ake a Najeriya. Amma wallahi lokacin da ya zo yana fallasa Ojukwu. Fallasar da ya mashi dole abin ya baka sha'awa saboda gashi ya kwatanta tare yake da gwamnatin Najeriya shi Shata tare yake da shugaban Najeriya amma duk da haka wannan bai sa irin wannan jin haushin ya rihe mai ido ya yi Ojukwu wata mummunan magana ba. Kamar a wace waka? Kamar wace waka malam? Akwai akwai waka na nan wadda ga sojan gwamnati. Shata ya kunce shi tare yake da sojojin Najeriya. Yana ba su ƙwarin gwiwa amma ya ce soja ko da kun cika jihar gabas Ojukwu ka ku kashe mani shi ku kamo man da hannunku da sai na tsone mai ido. Kaji idan aka mutu ku tsone mai ido zai yi. Inda maka ne wa'anda ba su nuna ba irin Shata sai ce ku kamo man da hannunku da sai na karya mai wuya. Kaga da biya kara baci. Kwarai kuwa. Saboda haka duk abin da maroki za yi shi rana ya kamata ya gane shi maroki ne. Kuma yanzu ya fara. Amma ka kalli shugaban kasa ka rika ce mai kashin shi za ya ci. Ba abu ne wanda aka san maroka na da irin wa'annan ɗabi'o'in a ƙasar Hausa. Ga wafilin ji Allah ya ji ɗansa da rahama ya riga ya shimfiɗa mataki wanda shi ya kamata a ce duk wani makaɗi ko maroki ko mawaƙi ya bi.
Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke. Babu inda wannan waka ba ta kai ba. Yanzu wannan waka da ta kai waka da raraye. A to ai mai sauraro za a tambaya. Mai sauraro za a tambaya, ai ni ba zan iya alƙalanci ba. Ai a wannan lokacin inda wannan wakar ta ce duk ƙasar Hausa da ƙasar Nijar babu inda ba a ji wannan wakar ba. Yanzu waƙoƙin da raraye wanda ina suka je mutum nawa ji su. Inda ba social media ma ina za ka ji su. Saboda haka ya kamata a gane cewa shi rarara kada a bi shi wato da gaugawa ya kare ya kuma gane matsayin shi. Allah ka sanya yau cane shugaban Nijar ya kyan kai ya hiddo da tsari wanda hukuma wato ta kasashen cigaban raya kasashen cigaban Afirka ta yamma wata ECOWAS za ta gamsu da shi na mika mulki hannun rahula. Tinubu zai fara zuwa Niamey tare za ka gansu, zai karfafa mashi gwiwa. Babu yadda za a yi mu rika ɗaukar mataki wanda rigima za ta barke tsakanin Nijar da Najeriya. Cin amanar kai ne. Sannan kuma babu irin cin amanar da za mu Bahaushe wata wuce wannan. Saboda haka ni ina jan hankalin ba rarara kadai ba duk wani mawaki. Yanzu waƙan Nijar suna suna yi ma rarara mummunar tijara. Kuma? To ai tun da ya fara wa'annan waƙoƙi na kiran sunan shugaban ƙasa kai tsaye. Ga wafilin ya ce Najeriya da Nijar daidai suke. Sannan ya ce mu tagwaye ne. Komai kai wa Usaini sai kai wa Hassan. Kamar mu hanci ne da ido. Kwarai kuwa. Duk wanda ka taba sai ɗaya ya ji babu daɗi. Ya ce Janar Yakubu Gawan ruwa ne mai wanke fari kuma abunan shi kuma sabulu ne mai wanke roda. To yanzu shi kenan sai a ga mawaƙanmu ko kuma masu fasaha sun kaure suna ta yi ma shugabannin ƙasashenmu irin wa'annan mugayen maganganu wanda in ba aka yi zuciya nesa ba yaƙi sai ya barke. Kuma ina son a gane wani abu. Babu bala'in da zai afka ma ƙasar Hausa yanzu wanda ya wuce yaƙi ya barke tsakanin Najeriya da Nijar. Allah kyauta. A to ai sai an ɗauki mataki Allah zai kyauta. Ai idan ana ruruta wuta ita zuga babu abin da ta bari. Kuma waƙa nan shaidani ya ce. Yo ana ma magana yanzu lokacin da gawo ke ta magana a haɗa kai tsakanin Nijar da Najeriya da Allah ya sanya shugabanni sun mai da hankali a kai. Da yanzu Nijar da Najeriya ƙasa guda ce. Yanzu idan ka je kowace boda ta illela ce ta mai a duk inda ka je igiya ce za a kwanci ta da kasa sai ka tsallake wai ka shiga Nijar. Ƙasa Hausa ce. Duk yadda Allah ya ƙasan mara da ƙasa Hausa ce. Ƙwarai mako. Kuma idan ka shiga yanzu ba za ka ƙara ma jin ku hala jin ɗure wani yare ba sai ka ta sama da magaran. Ai ka ji ma an ce sarkin Katsinan Maraɗi sunan sarautar Maraɗi kenan. Ai duk ƙasa Hausa ce. Kuma in ka je da magaran rantsewa za ka yi a fage kake. To ai na ga maka duka wata na rabo na idan ka je Maraɗi yanzu. Ko ka shiga da magaram wallahi tallahi sai ke tsammanin cikin wani zariya ka ko Kano. Haka yake. Ai ƙasa guda ce, ƙasar Katsina ce Maraɗi. Saboda haka don Allah don Allah ba abin da ke son in gaya ma masu fasaha matashiya su ba masu zuga ba ne. Kuma Shata ya ce maroƙin mi abin ba riga. Me ya kama ganin makaɗi ko kuma mawaƙi ya shiga cikin magana ƙasa da ƙasa ya kane baccin al'amuran ba sun fara lalacewa. Akwai wata waƙa da Shata yake cewa ka tuna birni da ƙauye duk taka ce ko ta sarkin Katsina na Dukko 1944 ce ballanta na nema kaɗan kalangu mammala masu rawa da waƙa.
aka zo aka yi naɗi aka naɗa Usman na Gogo sarkin Katsina bai ga Shata ba. Sai bai ji daɗi ba tunda a lokacin Shatan ai ya fara lekowa an yi bukukuwa irin su na bikin bawa janki ya zo Katsina ya yi wasa kowa ya san shi. Kuma a lokacin nan ƴaƴan Muhammadu kusa Muhammadu Kabir duk Katsina babu wanda ya su kusa da Shata. To kuma lokacin ana jin Shata shi ubanai mutumin Musawa ne. Ya kuma fito fili ya yi wake-wake na shi abin da yake fata Allah shi ba Durbi Usman Liman sarkin Katsina. Domin ya ce ga sarki na ban biyo wani sarki. Ba ya ce durar da Durbi ya ci sarauta mu je gari mu sheke ayanmu har mu ya da fatare mu murna ta mu yayare na gora kowa san wannan wakai. Na kura ba na kura mu kune fawa. Na kone to irin wa'annan abubuwan suna tawar zuwa ne lokacin da aka yi naɗi sai Allah bai ba wanda Shata ke tunani ba. Saboda haka da bai zo Katsina ba sai Usman na Gogo ya dauka to ko cikin waccan magana ce ya tsoma kai nai. Saboda haka ya aika ma Usman Liman. Ya ce a gaya ma Shata ya zo yana son ya ji abin da ya sanya. Bai zo naɗin sarauta ba. Ba a gan shi a wajen naɗin sarauta ba. To kuma da su Shata masu fikira ne, na musamman ne, masu hikima ne daga can sai zo nan filin Bozoro. Aka kwana ana wasa. Ka tuna beni da ƙauye, da gari da dawa doka naka, wanda ya yi sarki a birni. Ba sai yi bakin ciki ba shehu rike mu da kyau da murna. Ƙwarai kuwa, kaga ya wanke kansa. Kuma bai haɗa rigima ba, bai ƙara hassasa gaba ba. Su mawaƙa na ƙasar Hausa idan abu ya tashi irin wannan. Wato gyarawa suke ba, ɓatawa suke ba. Kamar yadda dai na ramba ɗaya faɗa a waƙar sarkin Zazzau Aminu. Ya ce me? Inda yake magana cewa gidan wane ne gidan sarauta ne. Kun ga waɗanda? Ai magana ce ta kowa ya san irin yadda ake mummunan adawa idan ana neman sarautar Katsina. Wadda aka kwana a Katsina idan ka ji irin adawa wadda aka kafin a ladda sarkin Katsina a wurin mumuni. Wallahi sai abin ya baka mamaki. Shi kuma gashi wani irin mutum ne Allah ya yi shi bai zuwa gidan kowa. Shi sarkin Katsina yanzu kuma bai roƙon kowa kuma bai zuwa fadanci wurin kowa shi abin da ya tsare Allah shi ke yi kuma ya aje kanshi daidai cancanta shi ne magajin gari. Saboda haka ya san idan ta faɗi Allah ne inda cancanta za a kalla ba za a wuce shi ba. In ko bai samu ba Allah ne bai nufa ba. To kuma haka aka yi. To irin wannan muguwar adawa ai ita ce na ramba da yake magana. Sardaunan Kaduna ya yi jawabi duka zage-zage zaune ya ce ku ba fushi da danginku sarauta tana ga Allah kun ga gidan alo gidan sarauta ne gidan yaro gidan sarauta ne. Sai yara suka ce cewa nan da kun kan so a naɗa Allah bai mai sarauta ba. Mijina na yalwa sanda. Gulbi ka wuce kwalfewa. Shi sanya kamar juyin mulki da aka yi Nijar. Abu ne wanda kowa ya san duniya yanzu ba za ta yi aiki da soja ba. Babu wata ƙasa wadda za ta rayu ta samu ci gaba a ƙarƙashin shugabancin sojoji ƙarya ne wallahi. To amma kamata ya ce idan za a yi waka kuma. To in aka ciza sai a hura. Ba mutuncin Najeriya ba ne ka zagi shugaban Nijar. Ba kuma iya waka ba ce. Sannan baka mutunta Najeriya ba don ka zagi shugaban Nijar wallahi. Ba kuma iya waka ba ne don ka zagi shugaban wata ƙasa da yaren da kake ji. Yawa, yana jin Hausa, yana jin waka sosai. Ai na san yana jin Hausa, wai misali ne ai. Saboda haka ya kamata mawaka da masu fasaha su gane matsayinsu. Rarara maroki ne. Kuma na gaya wa kamar Shata ya ce shi da kanshi yake, ya ce marokin mai abin ba riga.
kuma duk yadda ka tadda maroki na samun kuɗi iya kai samun kuɗin babu radda wani abu zai zo na hukunci ko na tsari a ce yana yanzu lokacin da Tinubu zai nemi mutane su yi magana kan yadda za a daita al'amuran tsakanin Nijar da Najeriya ya sani. Wa zai magana rarara a lokacin? Babu shi wallahi. Kuma wani babban tashin hankali shine wallahi ina son mutane su gane tarwacewar Nijar. Ba abu ba ne wanda duk mai fatan Najeriya da arziki zai yi fata. Yau ko da an ce yau yaki ya barki. Ka kasa ta barki. Allah kyauta. To kuma idan wannan ta faru, wa'annan mutane yanzu wa'anda kowa ke jin ɗuriyarsu daga nesa. Illela za ka riga ganin su, kila da mararrabar jibiya. Gab da manya-manyan garuruwan Najeriya irin Katsina da Kano. Saboda haka Najeriya za ta zo huska da huska za ta rika huskanta irin wa'annan 'yan ta'adda. Amma yanzu komi ta lalace. Gwamnatin Nijar ta hana su sakat. Sai ka ji an je wani can an yi faɗa da su. Nan sai dai ka rika jin motsin su sama-sama. To malam a gurguje a cikin minti 2. Na'am. Me kake ganin cewar ya kamata mu bi domin mu daina sukar mazajen da suka ba da gudunmawa a Hausa a wakance da kuma dai yanzu da suke kokarin su lalata waccan fasahar da gudunmawar da na baya suka bayar su ɗaukaka na yanzu. Mutum sai dai wannan ya kokari amma na banza. Yanzu ya za a yi ka dushe irin gudunmawar da Shata ya bada. Wallahi baka iya ba. 1973 Dakta ko kuma Profesa Ɗanlata Abdulkadir ya zo yana bincike akan ayyukan Shata. Daga University ta Indiana a United Kingdom. Irin lokacin da ya zo Kano ya ga Shata, don ya je Katsina bin shirkai. Ya je Katsina ya gan shi, ya zo Kano ya gan shi. Duk inda Shata ke da wurare manya-manya inda yake wasa babu inda bai ce ba. Wallahi idan ka ji irin karamomi da yake magana na Shata, wallahi sai kai mamaki. A lokacin nan wake magana wani mawaki idan ba su ba. Kuma yanzu ran da ake magana idan ka ɗaya ba siyasan nan masu gudu su kudu. To hidi mani waƙoƙin nan kam sai ka lissafa su akan yatsunka. Tun da Shata ya mutu ba a ji wani mawaƙi kamata ba, kuma na taɓa yi mashi wata waƙa. Shi Shata na ce kowa ne wannan ƙarni, kowa ne za ya yi waƙa ba zai kai tamfar Shata ba. Wannan shi ne gaske zance. Saboda haka na ce mashi ci gaba kace ya na ce mashi maman dan Ibrahim yaro. Sannan za ka ce mai ilhama ke da waka. Ai matsalai yanzu shi da mazhun da kuma duk waɗanda suke da hannu a cikin wani wallahi tallahi idan ka na so aida masu din dan ban san shi ba, aida na tambaye shi ma in ji irin sanin da ya mashata. Dan ni duka a cikin wannan magana abin da ya bani ya ruda ni, wai ka ce wai da rarara da Shata waye iya waka. A kamar ta magana ka ne kace jahilci ne da rashin sani ya kawo mahaza a kwatanta su. Very good. So da Allah da Annabi ya kamata abinda muka gina kamar yadda ka ce. Mu tsaya mu raya shi mai alfahari da shi. Su kuma irin su rara mu bi su a hankali su miƙe. Domin in ba hankali ya ba irin wannan abubuwan sai ya rosa su. Ta Allah kyauta. Su na Allahumma amin. Malam nan zamu daga aya sai Allah ubangiji ya kai mu. To Allah shi kai mu lafiya. To muna godiya. Assalamu alaikum. Salamu alaikum Alhaji Liman. Kana lafiya? Lafiya kalau wallahi, ya fagen ko ƴan leman din? Lafiya
kana wallahi na bar wayar da gida za ta yi sallah. To tambaya ce masu sauraro suke da ita. To. Suka ce waƙar AEL Leman. Ya ce gurin widi ni dai na sani, amma kuma matar wawa take aure a lokacin da take da rai. Widi take aure. Widi take aure? Har yi muke tare suna tare wasu samuwa. Wato dai matar Alhaji Widi ce. Yar waye kuma? Allah kyan wace. Widi take aure. Yar waye? Yar wani babban malami ne ana ce mara. Jika ne Umar Futi ne. To dai duk da ƴan leman ɗin ce dai. Ƴan leman ɗin ce. To muna godiya, Allah ya kare mu da lafiya. Na gode. To me sauraro, Alhaji Liman ƴan leman kenan inda ya ba mu amsar tambayar da mutanen kunya irin su mati na iya kunya da shi da Basiri gidan malamai da Basiri dan Legas da Ado Iliya da Yahaya dan Dalama da Dahirin Masta na Kandahar da Sani Yaro Yunfawa da Shehu mai itace kunya. Su suka yi wannan tambayar suka ce Hajo A'i ‘yan liman kuɗi ta ba Shata ya yi mata waƙa ko matar wani ce a cikin mutanensa. To ina fata kun gamsu ga daga wanda ya kai Shatan ma wajen Alhaji Widin, kuma shi Alhaji Widin shi ne mijinta. Akwai saƙonnin mutane da yawa irin su Alumbukar Makoda daga Alhaji Ali. Ranka da baka da aiki. Yawa a gurguje. Wato ni abin da nake fara a cikin wani abu da aka yi magana a kansa. Daɗin da ban ji ba, ai shi Rara mawaƙin 'yan siyasa ne. Shi kuma Shata mawaƙin 'yan siyasa ne ba kowa ba, amma mawaƙin sarakuna ne, mawaƙin masu kuɗi ne, mawaƙin talakawa ne. Ya ka ce ruwan zafi ne ba shi da gefe. Ka gani ni ma nake magana nan? Wallahi akwai kuɗi ya kai mun waƙa kuma ba san yayi ba, kuma ba ne sa shi ba. Ni ma na sa ta a nan gidan. To ka gani wallahi tallahi ban san ban je a gidan wani ke cewa da shi waye wannan mutumin Shata. Wallahi ana kaiwa ko dari ban ba a gari. Kaga yayi ba zai kira sunana ba. Yana wa mutum waka ba tare da ya san shi ba. Gani yayi min ni ban je ba san ba. Yaji ne a rediyo. To muna godiya Alhaji Ali. Saboda ka rika hankali ta wannan ma ba Allah ne a rika hankali ba ta a yi hankali. To duniya ba ta da tabbas. Haka ne ka in kunne ya ji jiki ya tsira. Jiki ya tsira amma ta ai ba da abokin gani a yanzu dai a duniya a waka babu. To madalla. Ka kwatanta ni ma da wani baka kyauta mutane ba wallahi. To amin ku albarka Allah ya sa ta fi lafiya. To amin. Ma sauraro na ga injiniyan mu Shehu yana min hannu wai na ci kuɗi na, to amma dai duk da haka Alhaji Muhammadu Dan Fulani ka yi haƙurin wayar ka ba za ta ɗauku ba. Na ga saƙon Sani Leda Koki da ɗan Gezawa da Shehu Wayere da Sha'aibu mai nama ya ce ne mana fatan gaisuwa ga masu gabatar da wannan shiri. Akwai Alhaji Hajiya Hassana Iyan Kwaki ta Gwammaja da Malam Aminu ɗan limamin Kurna da Sunusu ɗan Kawu da Abdu Magaji da Kabiru Tela da Idris Sha'aibu Gombe. Kai, wane mutum? Ga sunan dewa su Sani Reza su injiniya Suleiman Ubakiru ga Yusuf Ubale mai gidana shi ma ya bugo mun lokaci ya ƙure a yi haƙuri sai Allah Ubangiji ya kai mu mako na gaba a tara in Allah ya so yadda za a ji mu sabo da wani sabon shirin. Kafin wannan lokaci baban Fati yake cewa mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alheri.